kaga da a ce za ka kara mun ko naira biyu ne a kai ai da na ɗauko ma wasu. Haba karka da mu ai ko da naira ɗaiɗai ne ma sai ya ƙara maka. Yanzu ina sauran suke? Idan da kaji na faɗa haka ta makaho in ya tsinci dutse sai je a yi wasan jifa. Saboda ba zan sha wahalan nan a banza ba wallahi. Yau dai makafi suna shan karin magana. Ai ba iya makaho ba, har kurame ma. Allah ba ka ji ana cewa kurman daji shiga ka sai da tankin fetur? To shikenan. Hakan za a yi. Yanzu abinda za a yi ita wannan guda bismillah. Kaga da za mu saba sosai in ina kawa ana mun abin da nake so. Haba kai kuwa. Wallahi sai a ta kawa. Haba kai kuwa in banda abinka. Mun riga mun gama saba. Uga ga shi nan. Kamar ya gani ban gane ba menai. In kuka je can kayi magana, kwai jawabi. Kaga dan je daga waje za mu magana. Ni za a yi wannan gajancin? Ni za a wannan bakara to ina kuɗi na? Kai bayani a